Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga 'yan uwa mummunai wayanda duk lokacin da muka isar da wani sako suna yin kokarin yi mana sharing don sakon ya kai inda muke bukata. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika gaskiya tana bayyana. Kamar yadda muke gaya wa al'umma cewa wallahi in dai malamin izala ne, duk girmansa, duk kankantarsa, duk tsayin gemunsa, duk datse wandansa, wallahi makaryaci ne, zai hau kan mambari ya maka ƙarya. Abun mamaki, wasu na yaɗa cewa wai mun haɗa baki za mu kai Ashaka kotu da shi da baban Cinedu. Abin dariya, abin mamaki. Farko dai Ashaka, na ji maganganunka da kai a kaina, dan yawanci hauka ne, sai zagi, sai jahilci. Amma na ji maganar da ka rubuta ban dame ni ba, sai da na tsaya na ji wanda kai da bakinka ka faɗa. Ka sani cewa mu da Kirista muna da bambanci. Dan mu Allah ya gaya mana qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kadai ne, shine abin nufi da bukata, kuma bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma ba shi da wani kini. Wannan shine matsayin mu. Kaga dole muna da sabani da su. Dama abin da ke ban mamaki, yau kun yarda mu musulmai ne, to ku fito ku gaya wa duniya mu musulmai ne, ku yan izala, kuma kun yarda da musuluncin mu, sai ku fito ku gaya wa duniya. Abin mamaki, ka kawo aya inna dina indallahi al-islam. Wannan aya ta yi daidai, sai dai kai baka ma fahimci ayar ba. Hakika addini inda Allah, shi sa Allah ya yi idafa din shi al-islam din a kan ismul jalala. Ma'ana addinin ba a gun izala, ba a gun dariqa, ba a gun shi'a ba, ba a gun mabiya Qur'ani ba, ba a gun Kirista ba, ba a gun kowa ba. In dai addini ne a wajen Allah, shine miƙa wuya da dokokin Allah. To dokokin Allah a cikin dokar Allah, sai Allah ya gaya mana wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilmi. Allah ce kada ku zagi waɗanda suke bautar wani abu wanda ba Allah ba, ba abun bautar ba, waɗanda suke bautar wani abin da ba Allah ba, kar mu zage su. Wannan namu musuluncin kenan. Kai kuma da ka zo kana tallan musuluncin, sai muka kasa gane wannan musuluncin. Ka ce min tsinanne, la'ananne, dan iska, duk ba irin zagin da ba kai mun ba. To su kuma a wanda littafi za mu ga wannan zagi? A cikin littafin addinin musulunci za mu ga wannan zagi? In muka buɗe Qur'ani za mu ga wannan zagin? Ni na san ba za a ga wannan zagin a cikin Alkur'ani, a cikin namu addinin ba, addinin da ke gun Allah. To bari mu dawo kuma naka addinin mu ga za a samu zagin ko ba za a samu ba. Ka koma musulun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zagin mutane ba su yi ma komai ba, in ji musulun. Har Aisha take cewa me yasa kake zagin su ya Rasulullahi bayan ba su yi maka komai ba? Sai ce ai idan na zage su ba su yi min komai ba, kafara ce a gare su, ko da makamanta ka dai na manta disin na ba shine gabana ba. Ashe dai yin zagi, a ci mutuncin mutum, a la'ance shi a cikin littattafan ku yake, ba addinin musulunci ba. Kace za mu haɗa kai da Kirista, amma ba haɗin baki ba. Za mu haɗa kai da su gurin ceton mutanen Najeriya, gurin kira ga al'umma a zauna lafiya, gurin ci da ƙasa gaba,
da sauran ma'amaloli za mu haɗa kai da su a wannan. Har yanzu muna kan bakanmu don Allah ne ba mu wannan damar, kuma za mu zauna a kanta mai aiki da ita. Abin mamaki kana yin maganar musuluntar da al'umma sun biyo ta hannunka, ba wanda ya taɓa inkarinka a wannan magana. Abin da aka inkare ku shine izala na ba ku masallatai nan kuma ba gun musuluntarwa ba ne, kuna yin zagi kuna faɗan maganganu a cikin masallatai. Maganar da aka yi kenan. Shehu Ibrahim Inyas ya musuluntar da dubunnan mutane a Ghana. In baka da labari, shi kaɗai ne a tarihin musulunci Afirka ya musuluntar da mutanen da suka fi kowa yawa, kuma bai buɗe Bible ya karanta musu ba. Ka gane ba wai wannan Bible na kake karanta shi yasa mutane suke musulunta da zannan zagi da ce mutuncin kwata-kwata ba shi bane. Allah ne so su da shiriya, don haka kowa yi kiransa zuwa ga hanyar za su karba. Bari in maka tuni, wallahi na rantsi da girman Allah da ke saukar da ruwa da zan tsaya gabansa in ne maka ƙarya, Allah ya haramta min shiga aljanna da bakinka ka faɗa. Kace a TikTok abin da ke baka mamaki, wajen wa'inda kake zuwa musulunta sai su ce su musuluncin ma irin na Yahaya Ibrahim Masussuka za su yi. Kace kai ba wannan ne matsalarka ba, kuma ina da recording din. Kace ba wannan ne matsalarka ba, matsalarka shine cewa su musulunta din. Ka gane bannan kiran kake na littattafan da wai ka gane kwata-kwata ba shi ma yake tasiri ba, don su ga abin da ya musu tasiri yanda malam Yahaya yake da awashi ya musu tasiri. Suka ce kuma su in za su musulunta abin da ka faɗa kuma a public ka faɗa a cikin TikTok, kowa na jin ka, sama da mutum 100 a gidan. Kuma na rantse da girman Allah abin da ka faɗa kenan, kuma ka fito ka rantse ka ce ba haka bane. Dan haka ka ce kana neman Kirista suna guduwa, ai kai ma ba za ka iya kare wannan addinin da kake yi ba. Wayannan littattafan da kake bi, billahi alazim ba za ka iya kare su ba, malaman ka ma sun gala. Kuma ina kira ga ƴan uwana Kirista, duk wanda asha kai kira shi muƙabala ya kira ni a waya. In a nesa ne zan hau jirgi in zo inda kuke, in kusa ne kuma zan ɗauko mota ta in zo inda kuke, ku zaunar da shi a yi muƙabalar, ya fara tabbatar muku wannan musuluncin tukunna zai kare, tukunna kuma ku kare a Bible din. Ya faɗa ya kare musuluncin da zai muƙabala da ku, littafin da zike littattafan da yake bi yake addini da su, ya zo ya kare su a gurin, sai kuma ku kare. Duk sanda ya kira ku kira ni, kuma ba kai kaɗai ba, da duk wani wanda zai bi bayan ka daga cikin malaman ku zai biyo ka, a shirye nake. Wallahi ba za ku iya kare wannan littattafan ba, amma duka zagin da kai muni saboda baka kai bane, yasa ka ga na kau da kai. Da a ce wani malami ne daga cikin malaman da suke baka masallatai, ko uwarsa na cikin kabari ko ubansa na kabari, da sai na ya gashi kamar yadda ake yagale da biredi. Haifi ka rashin mutunci ko ta wacce fuska, ko bangaren da'awa ko face to face, na fi ka rashin kunya ko ta wannan bangare. Zan dake ka in ci uwarka la'ada waje in baka sanni ba. Haifaffen cikin kofar mata ne ni cikin garin Kano, na fi ka zafin kai, banda wannan da'awar da kake gani, da ba nan za ku tsince ni ba. Na gaya maka gaskiya. Al'umma ku yi mana shiyarin. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.